من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ƴan uwa barkanmu da sake zuwa wannan shafi mai grassroot shafi ne wanda yake koyar da abin da ya shafi tushen larabci kenan yaren larabci daga abin da ya shafi huruful hija'iyya daga alifun zuwa ya'un a wannan darasi kuma za mu nuna yadda ake rubuta su kenan insha Allah. Kada a manta idan wannan shine farkon zuwan mutum wannan shafi to ya yi ƙoƙari ya kalli videos na darussa da muka ɗaura yana nan a cikin my grassroot ɗin akwai videos ɗin. Sannan idan bai yi subscribing ba ya taimaka ya yi subscribing sannan ya danna alamar ƙararrawa wannan zai taimaka a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi. Ya yi liking wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke yi sannan ya yi commenting idan akwai abin da bai gane ba. Insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya inda za mu nuna yadda ake rubuta ha'un zuwa ƙarshe. Afwan ba ha'un ba ne dalun ne daga nan ne insha Allah za mu fara daga dalun zuwa shinun idan ban manta ba. To ga shi nan kamar yadda kuke gani ga dalun ana faro shi ne daga nan mutum ya ja shi haka sai ya ja ya zo da shi haka ko kuma ya faro daga ƙasa zuwa sama amma abin da ya fi inganci shi ne ya faro daga sama zuwa ƙasa wannan shi ne dalun sai kuma zalun. Kamar yadda kuke gani ga zalun shi ma bambancinsa da dalun ɗin ɗigo ne kawai shi ma ana faro shi daga sama mutum ya ja shi ya yi ƙasa sannan ya masa ɗigo wannan shi ne yadda ake zalun daga zalun sai ra'un. Shi ma ga shi nan ana faro shi daga sama mutum ya ja shi hakan nan bai da wahala wannan shi ne ra'un mutum zai faro daga ina daga sama sai ya ja ya yi ƙasa wannan shi ne yadda ake ra'un. Sai zayun shi da ra'un ɗin bambancinsu kawai ɗigo ne shi ma bambancinsu da ra'un ɗin ɗigo ne kawai ana faro shi daga sama a ja shi hakan nan sai a masa ɗigo wannan shi ne zayun a ja haka sai a masa ɗigo wannan shi ne zayun. Sai sinun ana faro shi daga wannan haƙwaran mutum ya yi haka ya yi haka sai ya yi haka wannan shi ne yadda ake sinun mutum zai ja shi haka ya yi haka sannan ya yi haka wannan shi ne sinun. Daga nan kuma sai shinun ga shi nan ana faro shi daga nan mutum ya ja haka ya yi haka sannan ya yi haka wannan shi ne yadda ake shinun sai mutum ya masa ɗigo bambancinsa da sinun ɗigo ne mutum zai yi haka ya yi haka ya yi haka sannan ya masa ɗigo guda uku wannan shi ne shinun. Kada a manta idan mutum bai yi subscribing ba ya yi subscribing ya danna alamar ƙararrawa sannan ya danna alamar ƙararrawa wannan zai taimaka a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi. Ya yi liking wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke mu fahimci mutane suna jin daɗinsa kuma suna gane shi. Akwai darussa na baya idan mutum bai kalla ba ya yi ƙoƙari ya kalle su duka akwai su a cikin my grassroot ɗin a cikin wannan channel ɗin in akwai abin da mutum bai gane ba sai ya yi tambaya a comment section tunda idan muka gama abin da muke ɗin nan insha Allah za mu fara gina kalmomi daga haruffa da muka karanta su masha Allah bisalam. Bismillahirrahmanirrahim a darasinmu mun nuna yadda ake rubuta dalun zalun ra'un zayun sinun shinun yanzu kuma za mu nuna su a aikace to ga shi nan. Sai dai kada a manta a yi subscribing sannan a danna alamar ƙararrawa. To ga dalun muka ce mutum zai faro daga nan haka sai ya ja shi haka wannan shi ne yadda ake dalun mutum zai faro daga nan ya ja shi haka wannan shi ne yadda ake dalun. Daga nan sai muka nuna zalun yadda ake yi shi ne mutum zai yi haka ya ja shi ma kamar dalun ne
haka sai ya masa ɗigo. Wannan shi ne yadda ake zalun. Daga nan muka zo muka nuna yadda ake ra'un, yadda muka ce shi ne daga sama mutum zai ɗauko ya yi haka. Wannan shi ne ra'un, bai da wahala. Sannan zayun shi ma daga sama mutum zai ɗauko ya yi haka sai ya yi ɗigo. Wannan shi ne yadda ake zayun. Daga nan muka zo muka nuna yadda ake sinun, muka ce za a fara da haƙwaran nasa a yi haka, sannan sai a yi haka. Wannan shi ne sinun. Daga nan muka zo muka nuna yadda ake shinun, shi ma kamar sinun ne. Muka ce mutum zai fara daga nan haka, sai mutum ya ja haka sai ya masa ɗigo. Wannan shi ne yadda ake shinun. To ga su nan wannan su ne wanda muka yi kenan. Dalun ga yadda ake yin shi, sannan muka nuna yadda ake zalun da ɗigonsa, sannan ra'un, zayun, sinun da kuma shinun. To wannan shi ne. Kada a manta a yi subscribing idan ba a yi ba, sannan a danna alamar ƙararrawa.